shiru kai fa nake jira tun da ina so in tafi. Tunda na ce zan baki mana. To bani mana in gani a ƙasa. Ki gani a me? In gani a ƙasa. Gashi. Ye? Kan faɗa. Ina laifin 1000 a zamanin yanzu. To wallahi sai ka ciko wannan 1000. Ne? Wallahi sai ka ciko ta. Ai na sani sarai da ma kai wallahi baka ƙwanƙwalwa. Kuma sai na karɓa wallahi sai ka ciko ta kama da na ce maka Allah. Ga 1000 nan? Ni abin da na bukata shi za ka bani. Wannan kuɗin transport ne ma kawai ka bani amma wallahi sai ka ciko. To ba matsala ban kai ki a mashin. A ai da mutane za mu tafi. Duk sai su hau. Duk sai su hau. Kusan mu 7 akan wannan mashin. Zai ana yi haka ai. To ko ma dai Duk sai ku haɗo mun kuɗin mashin da kuɗin transport. amma ai sai ka kawo In kai uku inda wani ɗau uku. Amma sai ka ciko min 1000 ne yanzu. Na me? Ki dinga haƙuri da abin da ya samu ki ce Allah sa mata albarka. 1000 zamanin yanzu duk ta ƙare a mashin. Kai yanzu duk kuɗinka tsakani da Allah in tambaye ka 2000 ba za ka bani ba. 2000 ba za ka ban ba. Ke garin nan ba kuɗi ne ana jin jiki ne. Wallahi kai din nan ku wallahi ba zaman lafiya in dai baka ciko min ba. Me? Wallahi ba za ka zauna lafiya ba in dai baka ciko min ba 1000 na ka. To ihu zaki ta yi ko me? Wallahi ihu zan yi ta yi.